manzo dan Amina annabi wanda ya bi kashi ya tsira kai za ka yi ceto annabi ko ranar kiyama faɗin duniya san annabi babu kamar ka a banzara babu kamar ka annabi san babu irin ka manzon tsira abban Fatima Zara wanda ya bi ka baya asara manzo dan Amina annabi wanda ya bi ka shi ya tsira kai za ka yi ceto annabi ko ranar kiyama fadin duniya san annabi babu kamar ka a banzara manzo dan Amina annabi wanda ya bi kashi ya tsira kai za ka yi ceto annabi ko ranar kiyama faɗin duniya sama annabi babu kamar ka a banzara manzo dan Amina annabi wanda ya bi kashi ya tsira kai za ka yi ceto annabi ko ranar kiyama faɗin duniya sama annabi babu kamar ka a banzara ya Allah makaki kai ne za ta saka a farkon farko sammai har da ƙasai kai ne wanda ka yi su sarkin iko dukkan rayuwa in ka so jalla wani tana yin karko yarje in yi bege Allahumma zama wanda ka aiko inda ba ka so ne tabbas sai kayo nadama baban Fadima ɗan gata wanda ya bi shi bai taɓewa manzo dan Amina annabi wanda ya bi kashi ya tsira kai za ka yi ceto annabi ko ranar kiyama faɗin duniya sama annabi babu kamar ka a banzara ƙara dubin salati Allahumma hamudu manzan tsira inda yi martaba ce annabi to daga kanka ba wani saura dukkan duniya an shaida abban zara baka da tsara duk mai son ka sosai annabi baya faduwa na lura komai za a yi mun annabi san ba na barinka domin rayuwa ta fansa ce a gare ka gatan kowa manzo dan Amina annabi wanda ya bi kashi ya tsira kai za ka yi ceto annabi ko ranar kiyama faɗin duniya sama annabi babu kamar ka a banzara tauraron halittu annabi ka ta uwa uba gun kowa haske na ka sam annabi ba ranar da zai karewa daɗin duniya in ba kai annabi ba yayin dorewa mai kyan nutsuwa sannan kuma annabi ba yayin gaggawa inda har da raina annabi zan ta yi ma kasida kai dai na rike shi yasa sam ba ni shakkar kowa